Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan bidiyon namu. Kamar yadda kuka gani, sunan bidiyon na saka yadda zaka recovery din price ɗinka na metamask da kuma trust wallet. To kamar yadda kuka sani, shi dai wannan abun yana da matukar muhimmanci. Tun lokacin da zaka buɗe zaka ji an ce maka wannan abun ka ɓoye shi da kyau, yadda ba yadda za a iya ɓata, yadda kake tunanin ba za ka rasa shi ba. Yana da kyau duk sanda kai ka rubuta shi a abu. Wato shi wannan security phrase nambobi ne, ko na ce word guda 12 wanda ake wannan ba kawo ba wanda ake sanda zaka buɗe wannan za a baka su. Idan aka baka su zaka killace su inda ba wanda zai gani, ba wanda zai zo ya yadda ba wanda zai gani, kai ma ba za ka batar ba. Saboda kamar yadda kuka sani, da metamask da trust wallet akwai sauransu ma, dukansu zaka samu wannan ne, su ne ake kira decentralized wallet. Wato ba wanda yake da accessing da su sai kai. Idan har ka batar da wannan, to sai dai kai ne dole zaka iya recovery din su. In ba kai ba da zaka yi. To idan har ya bata, idan wayarka tana nan, misali wayarka tana nan baka yadda wayan ba, to shine zaka iya recovery din shi. Amma idan har ka sake ka yadda wayarka, to fa in dai har wayarka ta bata kuma wannan abun ma ya bata, to sai dai fa ka hakuri. Ko nawa kuma kake da shi a ciki, ba yadda zaka yi ka iya, dole sai dai ka hakuri ka ƙara buɗe wani ba tare da ka yi amfani da wancan ba. To shi yasa a wannan bidiyon muka kawo yadda zaka recovery din shi, ko da a ce ka batar da naka. A wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani akan yadda zan yi. Na san dai in Allah da kowa ya fahimci abin da nake nufi wannan price din, to shine zan yi shi a nan. Da farko dai, misali nan cikin metamask ne, kamar yadda kuke ganin nan gabaki daya, wannan testnet ne, coins ne na test dina. To wannan shine. Idan kuma ka gan shi a haka dai, misali idan ka bude dai kawai haka yake, to sai ka zo wannan wajen layi ukun nan, wannan wajen gashi nan inda na daura wannan abu a kai, gashi nan sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba, sai ka zo ga setting a nan wajen, sai ka shiga setting din nan, gashi kamar yadda kuke gani, zaka shiga. Idan ka shiga cikin setting, sai ka ja shi sama haka. Sorry, ba sama ba kai, ga wannan wajen security and privacy kamar yadda kuke gani, to shi zaka taba haka. Idan ka taba, gashi nan kun ga a nan wajen, idan ka zo kun gani suka ce secret wannan backup, a nan wajen zaka yi backup din. To zaka taba nan wajen reveal wannan din. Na san ko na taba, idan a nan wajen idan ka taba, sai ka saka password ɗinka. Kana saka password ɗinka zai fito. To idan ya fito, shawarar da nake ba wa duk wanda ya kalli wannan bidiyon, ka ɗauki takarda ka rubuta shi. Ka rubuta, so samu ka rubuta a takarda guda biyu. Ka tabbatar ka rubuta daidai, ko word daya ko leta daya ka bata. Ka rubuta komai yadda suka baka. To duk sanda ka canza waya, ko kuma misali ba fata ba, in wayan ka ta bata, zaka yi a nan wajen zaka saka password ɗinka. To ni baran saka ba, saboda kun san wannan kamar da na faɗa muku sai secret. To idan ka saka password ɗinka, za su fito maka da shi. To na san ko na yi ma kila ba za su bari ma screen record ya ɗauka ba. To amma kuma ma baran yi ba. Na san dai insha Allah mutane sun fahimta. Bari na ƙara yin dalla inda zaka shiga, saboda kun san dai mutane. Da farko nan ne fuskan metamask, zaka shiga wannan wajen haka, menu ɗinka. Idan ka shiga ga setting a nan wajen, zaka shiga setting. Idan ka shiga setting, ga security and privacy, sai ka shiga. Kana shiga security and privacy, ga nan wajen reveal secret recovery, sai ka taba shi. Kana tabawa zai fito, zai shiga nan wajen haka. Yana shiga, sai ka zo nan ka saka password ɗinka da kai amfani da shi lokacin da ka buɗe metamask. Shikenan. To so ranar trust wallet, kamar da dama na faɗa muku, abin da guda biyu zan yi shi. Duka kusan amfanin su ɗaya ne, yadda ake yi ɗaya ne. To amma kuma dai saboda wannan shine trust wallet, zan shiga. To shi ma farko kaga idan ka shiga, sai ka saka thumbprint farkon shigan ka. To in dai wayar ka tana nan ne zaka iya wannan. In dai ba wayar ka, ba yadda zaka yi. To shi kuma idan ka zo ga settings a nan wajen, zaka shiga. Idan ka shiga settings, sai ka idan ka shiga settings, ga security a nan wajen, to security nan zaka shiga. Kana shiga security, zai fito maka idan zaka karsa security ka. In biometric ka saka, in ma wannan ne, sai ka shiga duka. To idan kai hakan nan, to ga nan wajen da suka ce sorry, ina dan zuwa.
Yauwa jama'a, kamar yadda na faɗa muku dai, idan kana so ka yi wannan na ce za ka shiga wajen setting, to na manta ba wajen setting za ka shiga ba. Kawai a nan wajen inda ka buɗe a fuskan wallet ɗinka, za ka ga nan wajen da aka rubuta multicoin wallet ɗin nan. Kawai wajen za ka taɓa haka. Kana taɓawa kun ga nan wajen ya ce multichain wallet 1, ga nan kuma show recovery price, to shi za ka taɓa haka. Kun ga yanzu idan ka taɓa zai bar ka saka hannunka a nan. To kana sakawa kun ga abin da ya ce min da recovery, ban san ko zai ɗauka security ɗin ba, amma ban san ko zai ɗau fuskan wajen ba, amma ina tunanin zai ɗauka. The recovery price is the master key to your fund. Never share it with anyone. Suka ce min kuma trust wallet will never ask you to share recovery price. If you lose your recovery price, not even trust wallet can recover your fund. Kun ga suka faɗa maka idan har ka manta wannan security price ɗin, har su kansu kamfanin wannan ɗin ba za su faɗa maka ba. To in dai fa ka manta ka rasa wayanka ake nufi, amma in baka rasa wayanka ba to sai ka je kai kamar yadda na faɗa tun farko, ka tabbatar ka rubuta shi a takarda ka ɓoye inda ba wanda zai gani. To shine kawai mafitanka a cikin abin, amma kar ka je ka ɗauka kawai anyhow ka saka ka manta shi, ka zo kuma ka sa dukiyanka, dan wallahi in ya ɓata ko miliyan nawa ne a ce kayi asaran dukiyanka, Allah ya kyauta. Kamar yadda na faɗa yanzu kana taɓa wannan agree ɗin, kana shiga nan za su fito maka da shi. Shine wannan, bari shi ma na ƙara shiga ya zama na yi sau biyu. Da farko idan ka shiga fuskan, bari ma na shiga tun daga farko. Da farko ga trust wallet ɗina nan zan shiga haka. Idan na shiga za su fito min da inda zan saka thumbprint ɗina ko kuma security na. Idan ka shiga kun ga fuskan waya, ga nan multi-chain wallet nan 1, sai ka taɓa. Idan ka taɓa ga nan wajen show recovery price, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa za su ƙara buƙatan ka saka security don su tabbatar dai kai ne, saboda tsabar amfanin shi. Gashi nan za ka karanta abin da suka ce a nan, sai ka taɓa. Idan kai ka rubuta, in kai ka rubuta, Allah ya sa mutane sun fahimta. Sannan kuma kar ku manta da mun subscribing da liking ɗin wannan bidiyon da sharing wa 'yan uwa da abokan arziki, domin kowa ya gani. Duk wanda ya san yayi wannan abun sai ya je ya rubuta nashi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu. Allah ka sa duk wani abu da muke da shi ya amfane mu. Allah ya sa da abubuwan da muke yi kar su zama sanadiyan fushin Ubangijin mu. Amin summa amin. Nagode.